wallahi kwenye veli kwenye veli uzoku kwa shakayo yanzu dai baba buhari ne ya turo mu dan a zo a gabatar da zabe a nan wajen yanzu ana so a yi zabe cikin limana dan kowa kun shirya dai ina kan Kuzoku kwa shakayan kuwa Kuzoku kwa shakayan ku Kuzoku kwa shakayan ku Kuzoku kwa shakayan ku Kuzoku kwa shakayan ku Kuyan basaja Allah Kuzoku Allah tay wani kai